So barka da zuwa wannan darasi na uku. A wannan darasin za mu ga yadda mu fara rubuta Python program da Pydroid. So idan ka shigo cikin Pydroid ɗin za ka danna wannan icon ɗin, sai ka yi ƙoƙari ka creating ɗin new interface. So usually idan ka shiga zai iya baka wannan interface ɗin, za ka ba komai a cikin shi blank ne. So idan kuma already ka yi rubutu a ciki sai ka dakatar da rubutun kamar irin wannan wanda na yi, sai ka danna nan wannan ɗan folder ɗin. Idan ka danna shi sai nuna maka wannan new ɗin. New shine za ka buɗe sabon file. Open kuma shine tsohon program ɗinka da kai saving a cikin wayanka. Maybe kana ƙirƙiran game da ka rubuta program ɗin ka gaji sai ka ce bara ka yi saving. Da kai saving sai ka aje shi a cikin wayanka. So open za ka yi amfani ka nemo shi ka buɗe a Pydroid. So yanzu mutum da sabo za mu iya mu danna new ne, sai buɗe mana sabo. So now yanzu mun buɗe sabon interface. Yanzu abin da ya rage shine za mu fara rubuta Python program. So a cikin abu na farko da ya kamata ka sani a cikin Python program, duk lokacin da ka gama rubuta program ɗinka kana so ka ga sakamakon, wannan button ɗin za ka danna, wannan arrow ɗin shi nan, dan wannan button ɗin yellow shi za ka danna, shi ne zai nuna maka output na program ɗinka. So yanzu bara mu ga misali. Kamar yadda na faɗa muku, Python program yare ne wanda za mu yi amfani da shi wurin magana da kwamfuta. Muna sata tana yin abubuwa, duk abin da kai tunani za ka sa kwamfuta za ka iya sata ta yi da Python program. So yanzu ina so in ba ma kwamfuta umarni ne ta nuna min wani abu a cikin terminal. Inda muke ganin sakamako na program ɗinmu ana kiran shi da terminal. So duk lokacin da ka rubuta program ɗinka sannan ka danna wannan ɗan button ɗin, kana danna so za ka ga sakamakon program ɗinka a cikin terminal ɗin nan. Nan ka rubuta program ɗinka kai executing ɗin shi, dan sai ka ga sakamakon ka a cikin terminal. So akwai umarnin da muke faɗan ma Python program domin ta nuna mana abin da muke so mu gani a terminal. Ba wai za mu ga sakamakon ba ne kawai, sai mun faɗa ta nuna mana wani abu a cikin terminal. So ya za mu ce ta nuna mana hello a cikin terminal ɗinmu? Yanzu muna so mu ba ta umarni ta nuna hello a cikin terminal. So ba za ku ga yadda za mu yi amfani da wani kalma ne wanda ake kiran shi da print. Sai ka ce print, sannan sai ka idan ka sa print ɗin nan, so yanzu ka ce print nuna mun. So me za ta nuna maka? Sai ka buɗe wannan abin da muke kiran shi da parenthesis a ciki, sai ka rubuta mata abin da kake so ta nuna. Sai ka sa su. So tun da rubutu ne muke so ta nuna hello, duk wani rubutu da za ka yi shi a cikin program sai ka sa shi a cikin quotation. Idan baka sa shi a cikin quotation ba, program ɗin zai yi tsammanin memory ne. So don haka zai baka error. Ku tuna da wannan. Idan dai har normal rubutu ne, so program ɗinka sai ka sa a cikin Python program ɗinka, ka sa shi a cikin wannan quote ɗin. Idan baka sa shi ba, program ɗin zai ɗauka memory, zai mushi kallon kamar memory address ne. Don haka daga nan za ka ga error ya sa. So don haka yanzu na zan rubuta hello ne, zan sa shi a cikin quotation. Shi nan za ku ga na sa quotation ne, sai na sa hello. Na ga rubutun ya yi yellow, alamun na sa shi a cikin quotation. Idan na yi running, ga output ina nan kuna gani, shi nan hello. So bari na ɗan ƙara mishi girma. Ina son ƙara mai girma, nan zan shiga sai in ƙaro mishi girma. Yawa, so yanzu ga nan na ƙara mai girma. So yanzu mun gani ga nan wannan shine terminal ɗin, ga nan ta nuna mana hello, kuma kuka kira shi da console ko kuma terminal. Yanzu idan ina so ta nuna sunana fa, abu mai sauƙi, sai in ƙara cewa print, sai in sa sunana. Shi nan za ku ga ya sa hello Mubarak. So yanda yake karanta program ɗin shi ne, bara na sa ƙara printing ɗin wani abu sai ne bayanin yanda yake karanta program ɗin.
so yanda yake karanta program ɗin shi ne, idan ya tashi karanta program ɗin zai dinga bin su ɗaya bayan ɗaya ne, da fara da na farko ya zo kan na biyu kan na uku, haka yake karanta su, wato a haka kenan yake gangara ya dinga karanta su ɗaya bayan ɗaya. So idan ne raunin ɗin shi zamu ga hello Mubarak, this is MovieByte. So kun gani shi nan, idan da akwai error zai nuna mana, so tunda babu error yasa zamu ga kawai ya sa program finish, wato an riga an yi executing abin da muka ce. So yanzu ga nan mun creating ɗan ƙaramin program wanda zai bayyana mana wani abu da muke so a cikin console ɗin, ko mu ce terminal. Mun rubuta program guda 3 sannan executing ɗin shi ya nuna mana su a cikin console ɗin. So wannan shine yanda zaka nuna abu a cikin console ɗinka idan kai amfani da print function. So ka tuna cewa zaka rubuta print ne, then sai open and close parenthesis, sai ka rubuta mashi abin da kake so ya nuna maka. So yanzu nan mun nuna mashi cewa, na ce muku idan text ne sai ka sa shi a cikin quotation, idan kuma ba text bane so ya za ka yi. Idan ba text bane misali kamar number, shi baka buƙatar ka sa shi a quotation, kawai za ka saki sunan number ne, misali kawai ka ce print, ga wannan zallan number, so zai aiki lafiya lau saboda program ɗin ya san number. Amma idan ka bashi text baka sa a cikin quotation ba, zai musu kallon memory address ne, mu riƙe wannan. So a darasin mu wannan akwai abin da ake kiran shi da syntax. Syntax wato kamar wasu grammar ne, ko in ce wasu ƙa'idoji na rubuta Python program. Ƙa'idoji na rubuta Python program, ko in ce na rubuta kowane program. So yana da kyau ka san ƙa'idoji na rubuta wato Python programming. Wannan sanin ƙa'idojin shi zai sa ka iya bata umarni yadda ya kamata. Kamar yanzu na nuna muku cewa idan muna so mu sa ta nuna mana abu a console, sai mun ce print sannan mu sa abin da muke so ta nuna mana. So kun ga wannan shine syntax ɗin, wato ƙa'ida kenan. In dai kana so ta nuna maka abu a console, ga yanda ƙa'idan yake nan. So a kowane abu da za ka yi a cikin program ɗin yana da nashi ƙa'ida. So ko za ka binciko me ƙa'idan yin kaza, shikenan za ka san yadda za ka yi. So za mu haɗu a darasi na gaba inda za mu ga ƙa'idan ƙirƙiran variable da ƙa'idan if statement da sauransu.